ku danna subscribe. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel AU Black TV. Idan wannan ne farkon kasancewarka a ciki, muna so ka danna mana subscribe sannan da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu sannan da samun sababbin shirye-shiryenmu. Yau akwai shirin da za mu ɗora wanda zai baka dama ka yi browsing kyauta unlimited data a layin Zen. Za ka shiga duk website ɗin da kake so tare da wannan data. Mu fara aikin. Da farko ka tabbatar babu komai a cikin account ɗinka na Airtel, ma'ana babu kuɗi sannan kuma babu data. Sannan ka duba ƙasan description ɗin bidiyo na ajiye muku link ɗin file ɗin da kuma application ɗin. Sannan bayan ka ɗauko shi zan nuna maka yadda za ka yi amfani da shi domin ka more wannan garaɓasa ta free data unlimited. Kana danna link ɗin zai kawo ka nan, kai tsaye zai kawo ka nan wajen haka. Wannan link ɗin file ɗin ne. Kana danna haka shine download. Bayan ka yi download ɗinsa kamar haka, yawwa yanzu gashi na yana downloading, yawa ya gama yin download. Sannan application ɗin shi ma akwai link ɗinsa da na turo, yana nan a ƙasan link ɗin. Kana dannawa zai kawo ka wannan page kamar haka, sai ka yi downloading ɗinsa. Bayan ka yi downloading yanzu nan zan nuna muku yadda za ku yi amfani da shi wannan application. Gashi nan yana downloading. Gashi nan za mu je Play Store mu ɗauko shi. Yawwa gashi, sai mutum ya danna installing, sai ya ɗan jira. Wannan shine cikin application ɗin da yadda ake amfani da shi. Za a more garaɓasar free Airtel unlimited. Gashi nan yana installing har ya gama. Bayan ya gama zai nuna maka open. Yau sai ka danna open ɗin. Gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Yauwa zai nuno maka fuskar application ɗin, ita ce wannan. Zai nuno maka shi kamar haka. Sai ka danna later. Sai ka ƙara danna later. Sai ka danna OK kamar haka. Sai ka ƙara danna OK. To bayan ka yi haka sai ka buɗe nan wajen custom setup ɗin nan. Sai ka buɗe shi. Kana buɗe shi za ka danna nan wajen starting. Zai nuna ma wannan ɗan mukullin shine alamar appears at the top of your screen when VPN is active. Idan ka ga wannan shikenan datar ka ta samu, sai ka fara buɗe website ɗinka da kake bukata. Asali maka ita tsaya ta ita ce take fara ƙarfin data kamar haka. Yauwa bayan haka sannan za su nuno maka sai ka danna nan wajen. Sai ka danna nan wajen. Sai ka danna import configure hot file. Yawa anan ne za ka je ka dauko wannan file din naka wanda kai downloading tun farko. Sai ka danna start. Ga wani waje ne you need to import a valid configure first. Sai ka importing din shi. Za ka danna allow. Sai ka je can ƙasa sai ka duba ina ne downloading ɗinka, musamman inda Chrome kai. Chrome ita tana ajiye file ne a downloading. Sai ka danna download. Yawa gashi nan Airtel, yawa gashi nan na yi exporting ɗinsa. Sai ka danna start. Zuba za ku sha mamaki. Celebrate your everyday with up to 60% off on all appliances. Your everyday. Bayan ka gama kalla sai kai minimizing kamar haka. Bayan ka gama kalla sai kai minimizing kamar haka. Sai ka dawo copyright website wanda yake naka. Kana shiga zaka ga yana ta budewa.